to abubuwan da aka rasa makama a kansu ‘yan uwa musulmi, abubuwan da aka rasa makama a kansu, to addu'a tsantsagwaranta makama ce. Addu'a ga al'amarin da aka rasa wato magani a kan shi makama ce mai ƙarfi. Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce mu da yin addu'a a cikin kowace irin damuwa, kuma ya zama wajibi ne ga musulmi ya fuskanci Allah subhanahu wa ta'ala da roƙo ga abin da ya shige masa duhu, ga abin da wato ya zama yana neman ya gagare shi. Allah subhanahu wa ta'ala wato ya kira bayi da lalle su roƙe shi, kuma roƙon in ana roƙon shi wato yana amsawa, kuma haka yake so subhanahu wa ta'ala. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, malicinku yace ku roƙe ni in amsa muku. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin, haƙiƙa waɗannan da suke yin girman kai a cikin roƙona za su shiga wutar jahannama suna ƙasƙantattu. Kenan wato wanda baya roƙon Allah subhanahu wata'ala, Allah fushi yake da shi. Addu'a'u huwal ibada, wato abin da ke addu'a shine wato tsantsagwaron bauta ma Allah. To abubuwan da aka rasa makama a kansu ‘yan uwa musulmi, abubuwan da aka rasa makama a kansu, to addu'a tsantsagwaranta makama ce.